To barka ku da kasance tare da mu a wannan bangare wato na sharshin jaridu inda yau muke tare da Nasiru Gongozo wanda shine edita na jaridar nan ta Manhaja da kamfanin wallafa jarida ta Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya ta Juma'a. To Nasiru barka da kasance da mu a wannan safiya. Barka mu ne. To Nasiru kusan manyan labaran yau ya shafi wato rahoton da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karba ne kan hukumar raya yankin da Delta din nan. Wanda kuma ya yarda yin kurarin cewa lallai za a hukunta duk wanda aka samu da laifi bayan da ya karɓi wannan rahoto. Sannan kuma sai yadda gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa lallai za a wajabta batun yin allurar rigakafin corona ga dukkanin ma'aikata musamman na gwamnatin tarayya da zarar ita wannan allurar ta riga ta wadata a ƙasa. Sannan kuma sai a wato labari na gaba wanda yake nuna cewa wasu gwamnoni da dama a Najeriya sun ɗauki mataki na bai ɗaya domin su ga cewa sun shawo kan matsalolin ta'addanci da ke addabar yankunan su wajen ɗaukar wasu matakai na bai ɗaya. To wurin fara da maganar shi wannan rahoto wanda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karba daga wato ta hannun shi ministan shari'a Abubakar Malami wanda kuma wannan rahoto ya zo ne daga shi ministan kula da wannan yankin na Delta Goslo Afafio. Duk da cewa shi shugaban ƙasan dama ya nuna cewa wannan rahoto dai kam za a bi sau da kafa. Kuma za a hukunta duk wanda aka samu da laifi game da yadda irin wato shawarwari da kuma irin abubuwan da aka gano kenan. To a naka tunanin ya kake ganin wannan rahoto wani irin tsari kake ganin cewa ya kamata gwamnati ɗauka domin a tabbatar cewa abin da ta faɗa din an aiwatar? Wato kusan za a iya ce abin da ya kawo wannan bincike da aka yi aka samar da wannan rahoton yanayin mahimmancin da gwamnati ta ba wannan ma'aikata wanda an ware mata kasafin kuɗi daga kafa ta zuwa yanzu ya kai naira tiriliyan 6 amma kawo yanzu ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe a yankin ko kuma a'a sakamakon da ake samu bai gamsar ba don haka wannan dalilin za a iya shi ya sa aka ga cewa to lalle a kafa wannan bincike a tabbatar da cewa an samu wani rahoto da zai ba da wata alƙibla. A cikin wannan rahoton ya gwada cewa akwai wato ayyuka waɗanda aka fara a wannan ma'aikata guda 13,700 waɗanda an watsar da su ba a maganarsu. Akwai wato ma'aikata kuma da aka ɗiba don gudanar da wannan binciken mutum guda 390 don tabbatar da gaskiya abin da ya fara akan wannan kuɗi da aka kashe da wannan kasafin kuɗi da aka bayar da kuma waɗannan ayyuka da aka yi watsi da su. To bayan wannan an kafa kwamiti da ya zo ya fara aikinsa ya gayyaci wato masu binciken kuɗi auditoci guda 16 a ƙarƙashin wani babban audita Alhaji Kabir Ahmed wanda kowa ya san shi mutum ne mai ƙwazo da ƙoƙarin tabbatar da me gaskiya take a kai. To a yanzu bayan ɗaukan wannan tsawon lokaci da aka yi ana yin bincike an gabatar da wannan rahoto ga fada shugaban ƙasa wanda shi ministan shari'a ya karɓa. To in baka manta ba in ka bibi tarihin yankin Niger Delta yanki ne wanda ya dinga haifarwa da Najeriya matsala kamar ta tun lokacin in baka manta ba lokacin Abacha mulkin soja na Abacha an samu mutanen yankin suka dinga ganin ana cutar da su har suka dinga tada ƙayar baya. A lokacin ne gwamnatin ta kama ɗaya daga cikin 'yan rajin ƙoƙarin wato ƙwato yankin 'yanci Kinsara Wiwa wani shahararren marubuci aka kashe shi a lokacin bayan kotu ta yanke masa hukunci. To don haka da tsohon shugaban ƙasa Yar'adua ya zo mulki sai ya ga cewa matsalolin nan sun yi yawa don haka aka samar da hukuma wacce za ta dinga kula da wannan yankin. Wasu suna ganin ma kamar ba a kyauta kamar yadda yanzu aka samar da hukumar kula da yankin arewa maso gabas saboda matsalolin tsaro da suka dabebe yankin. To shi ma a wancan lokaci
matsaloli na tattalin arziki da gurɓacewar muhalli da rikirkice da suka dinga faruwa da fasa bututu da aka dinga yi ya sa an samar da wannan hukumar. To da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo sai ya ga bari ya bunƙasa abin ya fi yadda yake, sai ya samar da ma'aikata wacce take ta kula da yankin maimakon hukuma kawai. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bane aka samu a yankin, kuma a wannan tsawon shekarun da aka yi aka ga abubuwan da aka kashewa ita wannan hukuma, wannan ma'aikata, an kafa mata minista, an kashe mata kuɗi, sannan akwai ayyuka guda 13,700 waɗanda duk an fara su a ƙarƙashin kula da wannan yankin an watsar da su. Sai aka ce a haɗa wannan rahoton a tabbatar da menene ya faru. To gaskiya rahoton zai iya yin tasiri kuma zai iya yin amfani, domin kaga a ciki an gwada cewa akwai naira dala biliyan 4 wanda kamfanonin mai suka riƙe wa Najeriya suka ƙi su ba gwamnati su, wanda wannan yana gwada cewa kenan watakila gwamnatin ta zo aiwatar da wannan rahoto za a samu hukunci, za a samu abin da watakila a baya ba mu gani ba, na idan an ce ga rahoto wajen aiwatar da shi sai a samu matsala. To ta yi tun yanzu ma an bayyana cewa wasu kamfanoni ga badakalar da suka aikata da sauransu, to muna sa rai waɗannan hukunce-hukuncen zai iya wato yin tasiri, domin shi wannan yanki na Niger Delta da ake haƙo mai a Najeriya zai shafi duk wani ɗan Najeriya, ba wai abubuwa sakamakon da aka samu daga yankin yana iya shafa kowa, saboda magana ce ta arzikin Najeriya. A yanzu Najeriya ta fi dogara da ɗanyen mai. To kusan idan muka ɗauki abin da ya shafi irin rahoto a Najeriya an ga rahotanni da yawa, kamar yadda kaɗan fara gutsura mana cewa ai rahotanni da dama an samun su a baya, amma matsalar aiwatar da su yake zama matsala. Kusan ce 'yan Najeriya da yawa ba su da ƙwarin gwiwa akan duk lokacin da aka ce gwamnati ta kafa wani kwamiti za a yi wani bincike, kuma sannan idan an kawo rahoton sakamakon ganin irin abubuwa da dama da suka faru din ba sa ganin bai yarda da cewa lallai za a yi wani abu akan wani rahoto. Ko a kwanan nan mun ga yadda aka yi da rahoton tsohon shugaban hukumar EFCC wanda aka kora, wato Mustapha Magu, wanda yake rahoton an riga an bayar amma kuma har yanzu babu wani abu da aka ce akan wannan rahoto. Sannan akwai rahotanni da yawa a baya, wannan kusan na nuna maka cewa na bayan nan kenan, da kuma irin wasu badakala da yawa da aka yi su a baya. To kana ganin cewa akwai wani abu da zai iya sauyawa har a ce wannan rahoton shine da kan za a fara aiwatar da shi, kuma sannan gwamnati za ta tsaya tsayin daka? To wato ba wai ba a aiwatar da rahoto ba ne kwata-kwata, wato abin ne ake masa tsinkin raki, ba a yin sa yanda zai iya kaiwa ga ƙarshe. An faro shi sai kaga ba a iya aiwatarwa ba. Misali yanzu ko shi rahoton Magun, ai akwai wani ɓangaren sa da aka aiwatar. Misali an ce a naɗa ma'aikatan EFCC su jagoranci hukumar, ya zama na ma'aikacin EFCC ne, a cire hannun ɗan sanda. Amma shi cikin da ake zargi kaga ɗan shugaban, amma har yanzu babu wani abu da aka yi akan sa, san cewa amma dai ga laifin da ya aikata kuma ga hukuncin da za yi masa. Amma ai kaga an aiwatar da wani bangare na rahoton. To kaga akwai wani bangare wanda yake yana da muhimmanci, shine zarge-zarge da aka yi wa shi shugaban hukuma. Ya kamata a tabbatar da wannan zargin ko kuma a wanke shi, ma'ana ko a kai shi gaban kotu ko kuma a fitar da wani sakamako da yake nuna cewa an yarda da wannan rahoto ko ba a yarda da shi ba. In an yarda da shi a ɗauke shi a kai shi gaban kotu a yi masa hukunci, haka ya kamata, ba a yi shiru ba. Kaga wannan wani bangare ne na rahoton, amma kaga wancan bangaren na yadda za a iya samar da shugabanci wanda ake sa rai zai fi samar da nagarta, kaga an aiwatar da shi, sai a jira a gani. To don haka wannan rahoto da aka kawo, babban abin da zai ja hankali shine wato an fito da bayanai baro-baro kusan a cikin rahoton, ko da ba a faɗi komai ba dai. Misali an tabbatar da cewa kamfanoni sun riƙewa 'yan Najeriya dala biliyan 4, ba ƙananan kuɗi ba ne, musamman aka yi la'akari da yanayin tattalin arziki yanzu da ake ciki. Najeriya tana buƙatar kuɗaɗen da za ta ci gaba da tafi da kasafin kuɗinta ma kawai, domin za ka ga kasafin kuɗin Najeriya kusan kashi 1/3 bashi za a je a karɓo na bana ɗin nan na 2021.
to kaga idan da za a ce waɗannan kuɗaɗe za su samu watakila da za a toshe wata kafa mai yawa. To don haka an kuma fito an faɗi wannan maganar, an zo kuma a cikin rahoton nan an nuna yanda aka watsar da ayyuka a ce ayyuka 10,000 wani abu da an fara su an watsar, ma'ana in ba a gama su ba kenan an yi asara abubuwan da aka kashe. Akwai aikin da idan ka watsar da shi ma to ya zama asara. To kaga watakila nan gaba muna sa rai za mu ga an aiwatar da rahoton saɓanin yadda aka saba a baya. Tun na ganin bari mu ji ga labari na gaba wanda ya shafi yadda gwamnatin tarayya ta ce lallai batun alluran ta rigakafin corona za a wajabta ta zama wajibi ga dukkanin ma'aikata, kuma sannan akwai ma wasu hukunce kuma ce akwai wani mataki za a ɗauka da duk wanda ya bijire wannan abu gwamnati ba ta bar shi ba. To bisa na tunanin kana ganin dole ne sai gwamnati ta sanya abin ya zama doka ga su kansu ma'aikatan gwamnati wanda ake ganin cewa suna da wayewa kuma sun san muhimmanci ta wannan alluran sannan abin nan zai yi koko? To ƙasar Faransa ma ita da ta tashi ba ma ma'aikatan gwamnati ba, akwai ma'aikata da yawa da ta zaɓa ta ce waɗannan su ma dole sai an yi masu wannan a rigakafin na corona, kamar ma'aikatan gidajen abinci ta ce ai dole ne su ma zuwa wani lokaci sai sun nuna shaida cewa an yi musu sannan za a ba su ci gaba da sana'arsu. To inda matsalar take shine a Najeriya yanzu ita kanta wannan rigakafin magudanar aka samu 'yan Najeriya fa yanzu ana kiyasin cewa sun kai mutum miliyan 220, amma rigakafin koronan nan ba a samu miliyan 10 ba. Na farko ana maganar miliyan 4 ne da 600,000 aka yi wa. To wato ita kanta allurar ta farko ba zuwa ta biyun ba tukuna. To kaga ran yaushe za a cimma wannan, saboda haka gaskiyar magana kamar za a iya ce abin da ake kira policy statement kamar shine wannan. Domin dai mutane su gane muhimmancin abin kuma cewa ga abin da muke so mu yi ga inda muka sa gaba. Amma wannan abin ai tafiyar da ake yi yanzu daga tun bara da aka fara maganar corona zuwa yanzu dan abin da aka gani ya shigo hannu. Kakka manta ita kanta fa wannan rigakafin da aka samu ta baya-bayan nan ba fa wacce aka so ba fa su wata aka yi ba, kyauta ce aka kawo Najeriya. Wacce aka ce an yi magana su wata shine wannan miliyan 4 da wani abu, amma har yanzu Najeriya bata kuma zuwa ta so wata ba. Saboda haka kawai dai a ci gaba da wayar da kai, a ci gaba da karfafa mutane kai da sauransu, amma wannan magana ce wacce za mu jira mu garan da za ta iya aikatuwa, domin ina ma rigakafin take tuku kafin aka ga cewa ana so lalle a tabbata. Ai yanzu babban abin tausayin shi daga ɗan Najeriya ma shine waɗanda za su dinga fita ƙasashen duniya tunda ya zama wajibi a musu, domin akwai ƙasashe da yawa waɗanda in ba ka da shaidar wannan rigakafin koronan ba za ma ka je ba. To babu ita ma a Najeriya ballantana a maka. To ina ganin bari mu ji labari na gaba wanda ya shafi matakin da wasu gwamnati suka ɗauka, wato domin ganin sun samu nasara wurin yaƙi da ta'addanci wanda ya addabi wannan yankunan su, musamman ma gwamnati suka fito daga yankin wato arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya kenan za mu ce, irin gwamnan Sokoto, gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina da kuma gwamnatin jihar Niger, wanda kuma ya shafi rufe wasu kasuwanni da kuma dafa mahar wasu manyan hanyoyi da kuma wasu ma'amala da ya shafi wato shiga da fice din da kuma har ma sai da mai a jarka. Ya kalakci irin matakai da aka samu su gwamnati su dauka na bai daya, wani tasiri ke ganin zai yi? Gaskiya wato idan suka haɗa kan nasu suka aiwatar da wannan abubuwa da suka faɗa za a iya samun raguwa, duk da mutane za su iya takura. Domin yanzu misali zan baka, an ce ba za a kamar yanzu a Sokoto a jiyan nan gwamnatin Sokoto da ta tashi ta bada sanarwar ta ita ce ta yi na ƙarshe dai a baya-bayan nan, ta hatta babura waɗanda suke second hand ba a yadda a ga an kai su wasu kasuwanni an sai da su ba. Kaga hikima ce ta ana ganin cewa 'yan ta'adda suna amfani da baburan su kuma za su iya zuwa su sayar don samu kuɗi ko wani a makamancin wani, amma kuma wanda yake da babur shi ba ɗan ta'addan ba ya zo ya ce zai sai da shi. Kaga ya shiga matsala.
kamar an ce ba a yadda a sayar da mai a jarkoki ko a wasu abubuwa a wasu garuruwa ba, kaga wanda yake da buƙatar ya amfani da mai a janareto da sauransu ya shiga matsala. An ce ba za a sai da mai ya wuce na naira 5,000 ba a waɗannan yankuna, kaga shi ma nan akwai matsala ga wasu. An ce daga 6 na yamma zuwa 6 na safe ba a yadda a ganka da babur ba ko ba goyo. To kana ganin kaga wannan wata matsala ce. In ka je wasu ƙauyukan da babura suka fi amfani su harkokin rayuwarsu, a ɗauki mace a kai ta asibiti, a ɗauki wannan a je asibiti, a je can na zumunci, duk waɗannan abubuwa za su iya tsatsaya tunda an ce a daina goyo. To amma in ba a yi haka ba, ana ganin cewa wannan harkar ta'addancin babu ranar gama ta. To shi sa sai gwamnonin suke ganin gara a sha wahalar yanzu don a mora gaba. Wato a samu sauki akan wannan al'amari. Kwarai kuwa. To Allah ya tabbatar da shi. Amin amin. To jama'a masu kallon mu duka iya abubuwan da za mu yi kamo kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne wato Nasiru Gwangwazo wanda ga mu edita na jaridar Manhaja wato kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja wanda ya kasance tare da mu a wannan safiya ta Juma'a. To Nasiru muna godiya da wannan lokaci. To assalamu alaikum. To yanzu kuma bari mu je ga bangare na gaba wato bangaren ilimi ke a kashi na biyu. Inda can kuma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan dai don su mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki daya. Da aka da nake kasance tare da Umar Faruk Musa idan mikiya kashi na biyu.